kai kuma na mace ana tambaye ki in mijin ke zo yana miki tambaya wance cikin jima'i me ke bar hankalin ke kwanta yi bayani sai kaga wata na cewa kai ya kamata ka gane ni alamu suru ne kaga akwai duba wai su matan na kumin gafara wawaye ne wallahi suke tucan kansu sai sa wanda akwai wa'ansu kuma suna magana ebi mu kasa they talk akwai mata suna magana sosai akwai wa'ansu ba la ilaha illallah in kika yi wasa mijinki ya bi kofanta kin kare na aiki ya iya da ya karta ce kwantar da hankali ga yanda nake so yi kaza sai ka ga hankalin shi ya kwanta kai kuma kina ta cewa ni a gane abin da nake so a'a kai kanki ma ana baki gane kanki ba ce sabayan Allah wannan duka yayi very very important Abdullahi ibn Abbas na babu labari yace ina so in kawata kaina in ba mata na